Jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) ta yi zargin cewa gwamnatin tarayya na amfani da jami'an tsaro wajen tsoratar da 'yan adawa. Wannan ya faru ne bayan rundunar 'yan sanda a Kaduna ta gayyaci tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i da wasu shugabannin jam'iyyar bisa zargin tada hankalin jama'a. Mai magana da yawun ADC Bolaji Abdullahi ya ce wannan mataki baya da nasaba da tsaro ko adalci, illa dai yunkurin daƙile tasirin jam'iyya a yankunan da jam'iyya mai mulki ke fargabar shan kayi. Ya kuma yi tir da harin da aka kai wa rakiyar tsohon ministan shari'a Abubakar Malami a Kebbi da kuma cikas da aka kawo wa taron jam'iyya a Kaduna. Jam'iyyar ta buƙaci gwamnati da hukumar 'yan sanda su gurfanar da masu hannu wajen wannan hare-hare, tare da jaddada cewa za ta kare shugabanninta da mambobinta daga duk wani barazana. Haka kuma ta roƙi gwamnati da ta mai da hankali wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ba wai amfani da hukumomin tsaro a matsayin kayan aikin siyasa ba. Tambayar anan ita ce, shin gwamnati na kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa ne, ko kuwa tana amfani da jami'an tsaro a matsayin makamin danniya ga 'yan adawa? Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.